annabi kai na so ba zan bar ka ba. Ni dai annabi ne madafata ba zan bar shi ba. Ni dai annabi ne madafata ba zan bar shi ba. Mai bani yau ma ka ƙara min, san ɗaha Allah ka ƙara min, amma fadan ɗaha za ka yi min, dama fadan shi kake yi min. Wannan da kullum nake ta kira ba zan bar shi ba. Wannan da kullum nake ta kira ba zan bar shi ba. Ni dai annabi ne madafata ba zan bar shi ba. Allah salati ka ƙarawa wannan da ya zama silar kowa. Manzo na ɗan ƙurayshawa, alai sahabbai a sanyawa, har da sayyidi Sheikh Sharif Sani dan ba zan bar shi ba. Har da sayyidi Sheikh Sharif Sani dan ba zan bar shi ba. Ya mai kyau salamu alaika, a cikin rai babu tamkarka. Wallahi na ƙanƙame sanka, san bani ƙyale ka mai makka. Domin ku kowa ya rabu da kai ba zai faɗi ba. Domin ku kowa ya rabu da kai ba zai faɗi ba. Ni dai annabi ne madafata ba zan bar shi ba. Babban bango tudun tsira, ya mai kawaici a ba zahara, kai ke da shi ɗa hana lura. Kowa fakiri yana tabara, kullum kana ba mu ba kora ba zan bar shi ba. Kullum kana ba mu ba kora ba zan bar shi ba. Ya annabin dukka annabawa, kowa da kai za ya sha nawa. Sha kallo gun annabawa, mafakar su ne kai uban kowa. Su ma fa kai ne madafar su ni ba zan bar ka ba. Su ma fa kai ne madafar su ni ba zan bar ka ba. Ni dai annabi ne madafata ba zan bar shi ba. Allahu dan kai yake afuwa, dace na kai silar kowa. Ni madafata silar kowa, ni takamata uban kowa. Allahu kai ɗai yake duba ba zan bar ka ba. Allahu kai ɗai yake duba ba zan bar ka ba. Kada takamata Rasulallah, wallahi kai ne abun Allah. Ya wanda ya je shigun Allah, ya wanda Allah ya wasalla. Allahumma kai kadai ya rike ba zan bar ka ba. Allahumma kai kadai ya rike ba zan bar ka ba. Ni dai annabi ne madafata ba zan bar shi ba. Mai gamsu salawatu sannu uba, ya annabi nasilar tuba. Abdullahi abin duba, ya cikakke mai cikar nasaba. Wallahi ni ta kamata an ta babban uba. Wallahi ni ta kamata an ta babban uba.
sahibul wahayu da haka fi ƙarfin mai layu mai yasin mai ayatul kursiyo komai kake so yayu zai yi ba ka rashi mai gida ni dai ba zan barka ba ba ka rashi mai gida ni dai ba zan barka ba ni dai annabi ne madafata ba zan bar shi ba nauyin halittu kake ɗauka dama farhama aka aiko ka ya mai rabo mai rabon baiwa ba a wulaƙantuwa ga ka mai share kukan halitta ni ba zan barka ba mai share kukan halitta ni ba zan barka ba taskar Allahu mai faɗi sam shugaba ba a makauɗi lallaba ka ake maji daɗi girmama ka ake faya fardi sai a samu sauƙi abun Allahu don kai uba sai a samu sauƙi abun Allahu don kai uba ni dai annabi ne madafata ba zan bar shi ba duk wanda ya riƙe ka mai girma yau su kaɗai ne cikin ni'ima ka zama madafar su mai girma ya ɗa hayar je da ni nema ka zamanto min madafa don ba zan barka ba ka zamanto min madafa don ba zan barka ba ya majinginar al'umma kai ne guda tak abin nema ba ka wulaƙanta kowa ma mai shi ko mara shi ɗin nema baka kyala kowa ba annabi ni ba zan barka ba baka kyala kowa ba annabi ni ba zan barka ba ni dai annabi ne madafata ba zan bar shi ba hakanan da kai za a samu shiga gani ka ai dole in barga nawa shi kadai ne ake hanga mara kai fa bai da lakka ta shiga dan haka ni kai ne madafata ba zan barka ba dan haka ni kai ne madafata ba zan barka ba ya ɗaha amshi duk begena nan zan tsaya cikin begena Adam Nasidi ne sunana kara min son masoyina kullum yabanka in ta zubowa ba zan barka ba kullum yabanka in ta zubowa ba zan barka ba ni dai annabi ne madafata ba